Assalamu alaikum mai Sara. Wa alaikum assalam. Allah bai. Wallahi. Na zo kuma na ga bai. Wallahi Allah daman jiran ka nake ka zo. Na zo na ga gunduwa. Kuma gaskiya abin da ban ba aiki ne nan ya tashi. Aikin wallahi komai ya ƙara kuɗi. Ne nace gaskiya sabgan nan ba za ta iya ba. Dole ka zo tun da fetur ya tashi kan wannan saran ya tashi. Kai din ma fetur kake zuba to koya. Kuma Alhaji in ba fetur nake zuba ba ko a ƙasa dai nake zuwa amma ai komai dai ya tashi yanzu a rayuwar nan. Ku ne komai bini ya kuce kun ƙara kuɗi. Bini ya kuce kun ƙara kuɗi. To yanzu a nawa za a yi mun wannan? Yanzu gaskiya gundu wannan abin da za ka bani Alhaji 20,000 za ka bayar. Haka ma nai ma sauƙi. 20,000 kawai zan baka 1,000 kawai kai min kawai. Nawa? 1,000. Haba Alhaji. Ka ci wanda ka ci wani a caca bari in ara maka gatarin in ka sara. Ka san gidan Alhaji Audu ka kayi. To ba damuwa. Yawwa.